Gwamnatin sojin Niger ta kaddamar da sabuwar majalisar tuntuɓa da za ta maye gurbin majalisar dokoki da aka rusa. Takunkumin Amurka kan jami'an gwamnatin Sudan zai fara aiki a yau Lahadi. Isra'ila ta kashe Falastinawa 66 cikin daren jiya. Ga labarin kamar yadda suke. Gwamnatin sojin jamhuriyar Niger ta samar da wata majalisar tuntuɓa wadda za ta sake gina ƙasar a matsayin mai gurbin majalisar dokoki da aka rushe jim kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ke kaddamar da wannan sabuwar majalisa. Firaministan ƙasar Muhammad Ali Lamin Zain ya ce an samar da ita ne tun watan Afrilun bara ƙarƙashin umarnin Janar Ciyani, kuma a yanzu da aka kaddamar da ita an ɗora mata alhakin baiwa gwamnatin sojin shawara kan yadda za a tafiyar da harkokin ci gaban ƙasa. Majalisar wadda ke kunshe da mambobi 194 da aka zakulo su daga jihohin kasar 8 an ba su karfi irin na majalisar dokoki, sai dai ba ta da ikon samar da sabuwar doka kai tsaye, amma dai za ta iya tuntuɓa kan wani muhimmin lamari da ya taso wa ƙasa da kuma rubuta wa shugaban ƙasa shawarwari. Shugaban hukumar hana fasakauri ta Najeriya Bashir Adeni ya zama sabon shugaban kungiyar hukumomin hana fasakauri na duniya. Zaben Mr. Adeni na zaman wani ci gaba ga Najeriya wadda za ta jagoranci kungiyar mai shekaru 73 da kafuwa da kuma mambobin kasashe 186. Mai magana da yawun fadar shugaban Najeriya Bayo Onanuga ta cikin sanarwar da ya fitar ya ce an gudanar da wannan zaɓe ne a birnin Brussels na Belgium. Tuna dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya taya shi murna tare da kira a gare shi da ya kare kima da mutuncin kasar a wannan jagoranci da aka bashi. Ƙungiyoyin fararen hula sun yi Allah wadai da yadda jami'an tsaro suka tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Fona Simbe a Togo, suna masu ayyana hakan a matsayin cin fuska ga dimokuraɗiyya. Bayanai sun ce mutane 3 sun mutu yayin da wasu kusan 40 suka jikkata a zanga-zangar da mutane ke yi da nufin tilastawa shugaban ya sauka daga mukaminsa. Har kawo yanzu dai gwamnatin kasar bata ce komai kan zanga-zangar da aka shafe ranar jiya Asabar ana yi ba. Jiya Asabar ita ce rana ta 3 a jere da ake zanga-zangar karkashin kiran mawaka da kuma fitattun mutane, matakin da ya sanya aka yi arangama tsakanin masu zanga-zangar da 'yan sanda a yankin Adidigome da ke arewacin birnin Lome. An gano cewa mutanen ukun da suka mutu an fito da su ne daga karkashin wata kwalbati, fuskokinsu sun kumbura, inda nan take aka fara zargin watakila jami'an tsaro ne suka ɓoye gawarwakin bayan harbe su. Takunkumin da Amurka ta kakabawa wasu daga cikin jagororin gwamnatin Sudan ya fara aiki wata guda bayan sanar da cewa za ta kakaba musu a sakamakon gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaba da yaƙi a ƙasar. Amurka ta zargi gwamnatin sojin ta Sudan da amfani da makami mai guba a yaƙin da take yi da dakarun RSF, abin da ya ajalin fararen hula babu adadi. A sanarwar da Amurkan ta fitar ta ce wannan takunkumi zai fara aiki yau Lahadi kuma zai ci gaba har tsawon shekara guda, tana mai cewa ya zama wajibi ta hukunta mutanen bisa laifin da suka aikata wanda ya ci karo da dokar haramta amfani da makami mai guba na kundin tsarin mulkin Sudan da aka yi kwaskwarima a 1999. Cikin takunkumin da aka sanya wa mutanen har da haramta sayarwa gwamnatin Sudan din makamai, ana su amfani da duk wani tallafi daga Amurka da kuma ragi kan shigar da kayayyakin Sudan kayayyaki Sudan daga Amurka, sai dai banda kayan noma da kuma kayan agaji wanda ake tallafawa mutanen da yaƙi ya ɗaiɗaita. Bayanai daga zirin Gaza na cewa hare-haren Isra'ila cikin daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi ya kashe mutane 60, cikinsu har da ƙananan yara a yankin Altufa. Dakarun sojin na Isra'ila a har-haren na jiya sun sanar da kashe guda daga cikin manyan jami'an ƙungiyar Hamas Hakam Muhammad Isa al-Isa. A sabuwar sanarwar da sojojin na Isra'ila suka bayar da wannan safiya, sun buƙaci jama'a da su yi gaggawar ficewa daga arewacin Gaza, suna masu cewa sojoji za su yi lugudan wuta. A cewarsa mai magana da yawun sojin na Isra'ila Avishe Adrei, sojoji za su yi amfani da ƙarfi a yankunan arewacin Gaza don lalata maɓoyar 'yan ƙungiyar Hamas da kuma akwai yiwuwar har-haren su faɗaɗa. A sakon da ya wallafa a shafinsa na X da taswirar Gaza, ya shawarci fararen hula da su kaura zuwa kudanci musamman yankin Almawasi da ya kwatanta da tudun mun tsira, duk da cewa kasar ta sha kai hari wannan guri. Ƙwararru da kuma masu bincike kan fasahohin zamani sun fara bayyana fargaba kan yadda fasahohin AI suka koyi ƙarya, zamba cikin aminci da kuma yunkurin yi wa masu amfani da su barazana.
rahotanni sun bayyana cewa ko a baya-bayan nan sai da irin wannan fasaha ta AI ta Cloud 4 ta yi wa wani kwararre kan wato kirkire-kirkiren fasaha barazanar bayyana sirrin cin amanar matarsa da yake yi a waje. Fasahohi irin su Chat GTP da OpenAI kuwa an same su da yunkurin sauke kansu da kansu a wayoyin wasu mutane kuma suka yi ƙarya a lokacin da aka kama su. Wannan na zuwa ne ƙasa da shekara 2 bayan da fasahar AI din ta Chat GPT ta baiwa duniya mamaki kan yadda take tafiyar da ayyukanta. To sai dai har yanzu ƙwararru na ci gaba da rigirgin samar da irin waɗannan fasahohi duk da